wannan. Abokina gida. Lafiya lau. Ayya aiki. Lafiya lau malam Mudi. Abokina ai kai abokina. Ha ina da Ka malam san me Mudi. dame ni kuwa? Sai ka faɗa. Wallahi an mun sata ne. Subhanallah sada kuma. Kai baka san wannan mashin din da na siyo shekaran jiya a kasuwa ba? Sabuwan nan. Wannan Suzuki. Wannan Suzuki da ka sani ita. Ya kai. To ako tabbas akwai wani malami. Malamin nan inda sa ta ama. A gaban ka zano na ɓarawon ka inda ɗauka ga inda sa. Kai kuɗin ma in yi sa a duka cewa za su. Dan Allah da gaske. Ai malamin nan ko malam mai allan baka. To yanzu abokina za ka mun hanyar shi. To ashe ne ba su ne ba ko ba ka so amma ka Abokina ni to in dai za ka mashin din ni kawai haba alhamdulillah kawai. to ai gwamnati mai yawan shi kuma kamar an gani ne. Za a samu. To alhamdulillah yanzu za mu tafi ne? Ina ganin kawai mu tashi ne mu tafi yanzu. Abokina ga wannan mahin din nagode maka. Gaskiya mu je. Anya gafur Allah Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wallahu gafurir rahim. Amin wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum assalam. Ayyuka. Jama'a ayyuka. Jama'a. Ran kuma. Yara. Malam mai allan baka. Na'am. Wallahi ka san inda ka ga mu a wajen ka san uzuri ne ya tashi. Na wannan haka yake. Na wani matsalan ta ga da da shi. Ha ba sai ga faɗa ba. To ba sai kun gaya ba na san tun da na gan ku na san cewa gidanku ne kun je shiga ku rasa bar gidan ai malam ba haka bane wannan a to ina tunanin duban ne a samu matsala an gano matsalan an gano matsalan wato kun gonan ka ne sai da ka je ka gama zuba tashin an gama komai sai da ka zo kana bar no ba haka bane wallahi ba haka bane a to wannan matsala a samu ga na ainihin nan wato kan matan ka ne take matsiya ka sake ta saki uku shi ne kaje zuwa zuwa tambaya kenan ta sako wallahi ba haka bane ba haka bane wallahi ba haka bane gaskiya ba haka bane wallahi ina tanin damuwa a samu gaskiya ba haka bane wallahi